Bidiyon Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bidiyon mu na yau zamu yi magana akan waɗansu muhimman code ne guda 10. Misali waɗansu nambobi ne wanda misali ba application bane, kamar idan ka danna su baka wata ma'ana a waya. Misali kamar code da aka amfani wajen idan za a kira mutum in baka bukata a ga number wayarka, ko kuma misalin code da idan an kira ka wannan code da aka danna yadda number wanda ya kira ka za ta bayyana ko da ya ɓoye ta. Dan haka ku biyo mu cikin bidiyon. Na ɗaya shine factory setting ko a ce formatting Android phone. Waɗannan code su ne *#7780 #**. Waɗannan nambobi su ne waɗanda amfaninsu shine idan ka danna su, idan misali wayarka tana baka problem na ko tana ɗan rirriƙewa, ko kuma waɗansu foldojin suna ƙin shiguwa, ko kuma idan kai ga waɗansu foldojin suna fitowa da kansu, ko kuma ga wata folder tana zama ka unfortunately stop. To in tana samun wannan problem, to shine ake danna wannan nambobi don a yi restoring ɗin wayar. Ko kuma misali idan mutum ya sayi sabuwar waya yana son ya ga ya mai da ita kamar a lokacin ya ɓare ta daga kwali, in kamar suka ne sa, to zai yi mata wannan restoring setting ɗin don saboda ya saita abubuwan da yake buƙata ya saita na kansa. Ko kuma misali idan waya sansanta yana ƙalau amma kuma maybe in ka danna back ba dannuwa, ko kuma madanni na yin free ba dannuwa, to idan aka mata restore ita ma wannan matsalar Allah da tana kawa. Sai kuma na biyu shine IMEI number, ma'ana International Mobile Requirement Number. Waɗannan nambobi su ne *#06#. Amfanin waɗannan nambobi su ne idan aka danna su akwai waɗansu nambobi da suke bayyana. To waɗannan nambobin da su bayyana ana amfani ne da su wajen misali idan wayarka ta faɗi kuma kana da muhimman abubuwan da baka son a gani, to ana amfani da wannan nambobin ne don a yi blocking ɗin wayar da ba wanda ya sai amfani da ita. Sannan kuma misali idan aka ɗauke mutum wayarsa, ana amfani da wannan nambobin domin a kai wa hukuma don a yi wa mutum tracking ɗin wayarsa. Wannan shine amfanin waɗannan IMEI number ɗin. Sai kuma na uku shine service center number. Amma su wannan service center number ɗin iyaka masu iPhone ne suke amfani da wannan code ɗin. Code ɗin su ne kamar haka: *5005*7672#. Waɗannan nambobi amfaninsu shine idan misali kana da iPhone tana baka matsala ta software, ko kuma kyamarar ta tana baka damuwa, ko kuma abin da ya ɓangaren message, to za ka iya amfani da wannan nambobi. Idan ka danna waɗannan nambobi, to number take free direct a kamfanin iPhone za ta bayyana maka domin ka samu ka kira su ka faɗi me complaint ɗinka. Wannan shine amfanin waɗannan nambobi. Sai kuma na huɗu shine reinstallation. Su kuma reinstallation nambobin su ne *2767*3855#. Amfanin waɗannan nambobi su ne idan misali wayarka waɗansu application ɗin nata suna baka matsala, to idan kai reinstalling ɗinta ka danna waɗannan nambobi, to ita ma kamar dai formatting ne, amma bambancinsa da formatting shine shi formatting zai goge ma komai na wayar, amma wannan ba zai goge ma komai na wayar ba, za su dawo. Amma application za su koma kamar a ranar kai installing ɗinsa akan wayarka. Misali in kamar akwai game da kake ko gidan 5 ko gidan 10, za ta koma kamar lokacin ka buɗe ta dai ka faru da gidan 1. Wannan shine amfanin su waɗannan nambobi na reinstalling. Sai kuma na biyar shine abin da ake kira quick service menu. Su kuma waɗannan nambobi ya kama Samsung da suke amfani da su. Nambobin su ne kamar haka: *0011#. Amfanin waɗannan nambobi shine idan kamar aka danna su, to information ɗin wayar ne yake bayyana akan wayar. Kamar za ka iya ganin ya yanayin batirin ta yake, ya yanayin speaker yake, ya yanayin kamar hatta even wifi ɗin wayar duk za ka iya ganin ya yanayin yake na wannan Samsung taka. Yawa, shine amfanin waɗannan nambobin na 5. Sai kuma na shida kuma shine abin da ake kira complete information about phone. Waɗannan nambobi su ne kamar haka: *#4636 #**. Amfanin waɗannan nambobi kuma su ne idan misali kamar
ga wanda kamar zai sai sakan ta Android, idan ya sai ta to zaka zo ka ga batirin ta full a ciki, to watakila batirin ma yana da matsala. To amma idan da zarar kana da wannan nambobin, akwai information da zai bayyana maka akan Android din. To a wannan information zaka iya duba ga ya yanayin kyan batirin wayar yake na ainihi, zaka iya gani ta nan. Sannan zaka iya gane ya yanayin karfin wifi din wayar yake, sannan ya yanayin wani irin kalar CPU take da ita, kuma take amfani da shi, da duk dai makamantan su. Duk da wani information da ya fi harkar wayar da za ka gani idan ka danna waɗannan nambobi. Sai kuma na bakwai shine outgoing calls. Shi kuma outgoing calls nambobin su ne *33*#. Amma waɗannan nambobi iyaka masu iPhone ne kawai suke amfani da su. Su kuma amfanin su shine idan misali baka buƙatar a kira ka, amma kuma kana buƙatar za ka yi chatting ko WhatsApp ko Facebook da sauransu, idan ka danna waɗannan nambobin to ba wanda ya sai kira nambar ka har sai lokacin da ka fitar da su. To su kuma yadda ake fitar da wannan nambobi shine idan za ka fita sai ka danna *33* sai kuma ka danna pin ɗin wayarka, sai kuma ka danna hash. Pin ɗin wayarka kowa san me pin ɗin wayarsa. Sai na takwas shine abin da ake kira quick turning off, ma'ana kashe waya da gaggawa. Idan mutum kana buƙatar kashe wayarka da gaggawa, baka buƙatar ka bi long process a ce sai ka danna madannin gefe ta baka wani option na rebooting na wane ne, to idan ka danna waɗannan nambobi direct wayarka za ta mutu. Ko kuma misali wanda wayarsa power switch ɗin yana ɗan bada problem na yana da tauri, yana wahalar dannuwa, to za ka yi amfani da waɗannan nambobi don ka kashe wayarka, yadda kawai sai dai in za ka kunna ta ka amfani da shi wancan mai baka matsala. Sai kuma na tara shine abin da kira straight to voicemail. Waɗannan nambobi kuma su ne kamar haka: *#21#. Waɗannan nambobi iyaka masu iPhone ne suke amfani da su. Kuma amfanin wannan nambobi shine idan misali kamar mutum akwai lokacin da za ta yiwa ko baka da lokacin da aka ɗaga kira, ko especially kamar ma'aikata banki za ka zama too busy baka da time ɗin ɗaga waya, ko kamar 'yan kasuwa da baka da time ɗin ɗaga waya, ko kuma idan mutum zai shiga meeting. To idan mutum ya sa waɗannan nambobi to ba dama da a same ka direct. Duk wanda ya kira ka, kiran zai tafi direct straight to the voicemail. Don haka wayar da kanta za ta ɗaga kanta, mutum ya faɗi information da zai faɗa, sai dai in ka zo ka ɗau wayarka za ka iya kunna ka ji wannan information ɗin da aka gaya maka. Wannan su ne amfanin su waɗannan nambobi. Sai kuma idan kuma ka gama amfani da su kana buƙata za ka mai da wayarka normal, sai ka danna *#21#. Sai na goma. Na tuna kafin na faɗi na goma, da yake code ɗin gaskiya suna ɗan dama, to amma ba zai yi a lokaci da mu faɗe su ba, sakamakon yanayi na mutum zai gaji, da haka za mu faɗi iyaka guda 10. Sai dai muna tuni ga wanda bai mana subscribing ba, idan ya gama sai danna mana alamar subscribing, sannan ya danna ƙararrawa, yadda da zarar mun sa sauran da kuma sauran abubuwan da muke ɗauke da su mutum zai iya samu. Sannan kuma muna fata idan mutum ya mana subscribing ya mana liking, sannan ya yi sharing ga sauran 'yan uwa domin su masu amfana. Mun gode. To sai na goma shine hide your number in outgoing calls. Ma'ana su wannan nambobi ne da idan ka danna su za ka hiding ɗin duk wanda ka kira ba zai ga number ka ba. Wannan hatta mai keypad ƙaramar waya yana iya amfani da waɗannan nambobi. Su kuma nambobi su ne kamar haka: #31#, sai kuma ka sa phone number wanda za ka kira. To idan ka kira a haka ba wanda zai ga kiranka. Amfanin waɗannan nambobi kuma shine idan kamar yadda na faɗa, in baka buƙata a ga number ka, especially kamar ga 'yan mata da suke son su kira wani ba sa ya ɗau number su ya dame su, za su yi amfani da wannan number su kira. Idan kai amfani da number ka kira, ba ta buƙatar wai ka danna waɗansu nambobi, daman already iyaka wanda ka kira shi kawai ka danna wannan number. Na gode. Wannan shine ƙarshen lecture namu. Na gode. Afuwan na manta ban faɗi code ɗin na 8 ba, ma'ana wanda na ce quick turning off, wanda na yi bayanin cewa shine kashe waya da gaggawa. Code ɗin na shi shine *#*7594#*#*. Na gode. Kuma kamar yadda na faɗa, abin za mu tsaya iyaka na 10, sakamakon idan aka tsawaita mutum zai gaji da abubuwan ko kuma ya manta waɗansu, sai za mu tsaya na 10. Amma Allah zuwa nan da lokaci kaɗan, kwana 2-3 za mu ƙara sako waɗansu. Na gode. Sai ma ina tuni ga wanda bai mana alamar subscribing ba, da wanda bai mana subscribing ba sai mana subscribing,
sannan kuma muna fata a yi sharing yadda 'yan uwa su ma za su amfana. Na gode.